I must make 'em. I must make 'em. Ban jirbindira tiyarna ke na banangre. Hal shakku biyan jirbindira. Na bon kwara tiyarna ke. Karanya biyan nan shampate so ka bakanda wa. Da so bi ku jirbindira wa kira. Ka ta kunnan katar ko san so nyin ko ba. Lan won na ku dume balla na. Ai to won bor shiyale ko batta an bor shiyale. So where the guy man no fit guy man to guy man. Lor ma hula. Bro, akara. Kana. Kan daga lar be kan polo be kan bua pi ba bor she. Ban suro de monung understand the level ground yel. An bu mama fit sam. To isa jom. So where the guy man. Aku twa magazine. Ai nyere tu. Dazo no bota bole. Njila ka twere. To no ba fi ga nan amle. Aw me bo. Dagwa nan da nun ba ne bo. Magazine. Dagwa nan ba. Magazine. Ti ai ba. Ya, si ma am force number. Kolo. Naran kukuna ma. Da za nan ba. Zon ko mi am ko la pia ka bisa wallahi ba ida ma ngwa fun ba dima an tuo fila shi ka sa amina na wu Da farse ne ma aku ya ma ko ban ya nan ba papi min. ya ba sa ba to an yana shi man ko ba ci la ba ko Walla bi ma lan o mala bar de bar ful san pa. amina dima in yulo da sara ci kallan da lefe na nuwa miliya da shi ne Moya kai de dan woni so kam min ka wan tisa nan la bi yin nan la tuwa. Magazine yala ni vraiment tira ne ma dan wa kar nan ran tala de tesa domin dan won bilum. Assalamu alaikum. Nyin ko yaro. fo na masa di pa man yara ma shi man ku yara ma ban shaka ni da bo ni le ba zo sa ni la Da jana. Na won yu apa. Kan kana tuma ka biam. Zanu ran zane. Na mala du sheplo mai pasaran chan ni man. Sallallahu alaihi wasallam. Yeah, I'm better than me, I'm bored like my mom shit.